بسم الله. لبيك يا رسول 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 الله. ورحمة الله تعالى وبركاته. يوم مسلمي منا دنت جونا بركة. tare da kasancewa a wannan yini mai albarka a wannan majalisi na mai albarka domin ci gaba da gudanar da karatuntuka wanda muka tsara gabatarwa a wannan wata mai albarka na Ramadan yau ma Allah ya kawo mu yau ya dace da 11 ga watan Ramadan hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1444 wanda yayi hijira daga Makka zuwa Madina muna cike da ƙara godiya ga Allah da ya rayar da mu har izuwa wannan lokaci muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara sanya albarka a cikin rayuwar mu da rayuwar addinin mu bayan haka kamar yadda sanarwa ta gabata a mawdu'in da muka shirya tattaunawa a jiya malamin da zai gabatar da shi Allah ya masa zuwa wannan guri muna yi wa malam barka da zuwa muna yi wa daukacin mahalarta wannan guri barka da zuwa tare da fatan an sha ruwa lafiya kuma da wannan ne zan ba wa malam Alhassan abun magana domin ya bude mana taro da addu'a malam bismillah abokin tafiya na biyu idan kana biye da mu a bara mun gabatar da lokaci abokin tafiya kashi na daya kuma a yau cikin ikon Allah malam zai bora daga darasin da ya gabata na bara da bayani akan lokaci abokin tafiya kashi na biyu muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimaki malam farkon sa har izuwa ƙarshen abin da zai gabatar Allah ya sa malam ya fito mana da abubuwa masu amfani kamar yadda aka saba kuma mu masu sauraro Allah ka ba mu kyakkyawan ci da kiyayewa Allah ya sa malam ya kammala lafiya da wannan nake cewa malam bismillah billahi minash shaitanir rajim wa ala ali sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh barkamu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka wanda malamai suka saba tattaunawa akan mas'aloli na ilimi da abin da ya shafi rayuwa ta dan adam domin a gudu tare kuma a tsira tare da farko ina miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wataala da ya nuna min wannan lokaci har na halarci wannan majalisi mai albarka ne masa godiya bisa ga wannan ni'ima da ya bani sannan abu na biyu ina miƙa godiya ga committee da suka shagoranci shirya wannan majalisi mai albarka domin gayyato malamai daga sassa daban-daban sawabin na wannan local government da kuma wajenta ina roƙon Allah subhanahu wataala ya musu tukuici da gidan aljanna kuma ya hada mu a aljanna firdaus abu na biyu ina miƙa addu'a da neman ƙarin gafara da rahama ga jagoran wannan majalisi wanda a ƙarƙashin gudanarwarsa ne ɗalibansa ke gudanar da wannan abu shine Sheikh Malam Umar Kuri muna roƙon Allah subhanahu wataala ya jaddada rahama a gare shi kamar yadda kuka riga kuka sani cewa gabatarwa ta gabata cewa ni Mikael Long dake garin Yana ba zan dan ce wani abu dan kadan tare da cewa shi ya ce malam amma fa ni ba malami ba kamar inda na shafa da cewa dalibi ne ni daga cikin kananan dalibai da haka malamai sun gabatar da darussa masu tarin yawa daga farkon azumin nan kawo yau muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka musu alkhairi wannan ne abin da zan yi kawai
zuwa nayi nuna muhimmancin su da jaddada abubuwan da suka yi ba wai dan kokarin kawo wani abu da su ba su kawo shi ba wannan abin da nazo yi kenan dan haka ina roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake ni kuma ya agaje ni cikin abin da zan fada ya amfanar da ni da ku gaba daya kamar inda sanarwa ta gabata abin da zan yi magana akai shine zan yi magana akan lokaci lokaci abu ne da yake da mutukar muhimmanci a rayuwar al'ummar musulmi har ma da waɗanda ba musulmi ba idan aka ce lokaci su larabawa sukan yi masa ta'arifi da sauran malaman lugar larabci sukan ce masa miqdarun min az-zaman wa kullu shay'in qad qaddara lahu hinan aw tamma taqdiru lagaya minhu fa huwa mu'aqqat wa kullu shay'in qad qaddara lahu gaya fa huwa mu'aqqat ma'ana in aka ce lokaci shine wani kaddajen zamani ko wani lokaci da aka kayyade wannan a yaren larabawa shi ake ce ma al-waqtu ma'ana lokaci a malaman istilahi kuma suka ce wahidatu qiyasu dawran al-ardi hawla mihwarha aw dawranha hawla ash-shams suka ce lokaci shine wani abu ne da yake samuwa sakamakon zagayawa na ƙasa da take yi a gurin zagayenta ko kace zagayawar ƙasa da take yi tsakaninta da rana wanda wannan abu in ka kallace shi wayumathalu bi yawmin wahid 24 sa'a idan ka kallace shi zai iya ba kwatankwaci a yini guda zaka samu cewa ina dauke da lokaci na sa'a 24 wayumathalu shaharan wahid wa huwa 30 yawman a wata guda kuma idan ka duba za ka ga cewa shine yake dauke da kwanaki 30 daidai wayumathalu isna 10 shaharan idan ka dauke shi kuma a shekara guda shine abin da zai iya baka wata 12 wannan shine shekara guda wanda wannan zagayawa ranan ne da take zagayawa ta samar da wannan adadin da malamai suke bukata su ga cewa sun samar da shi na lokaci to lalle wannan zagayawa da ita a ƙasa take yi ina da mutukar muhimmanci wanda shine yake bayar da canji tsakanin zuwan rana ma'ana zuwan hasken kwallon rana duniya da kuma kawo duhu a cikin wannan duniyar tamu shi yasa Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa wa huwal ladhi ja'ala lakumul laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakara aw arada shukura yake cewa shine sarkin nan da yake da cikakken ikon da isanya muku rana da dare suka zama khilfa ma'ana wani yana maye gurbin wani idan aka ce babu wannan to wannan sai ya zama a gurbin kamar inda a yanzu dinnan ai kaga a yanzu nan da muke ciki babu hasken rana ga kuma duhu ya zo mana to da haka zuwa wani lokaci kuma nan za a waye gari cewar babu wannan duhun rana ta bullo mana to Allah subhanahu wataala kan kawo mana wannan abun domin dan adam ya samu damar na fahimtar cewa shi karan kansa lalle ina da bukatar a ce ya kula da wannan abun ya tabbatar da cewa duk lokacin da wannan abun ya wuce to wani lokaci ne ya wuce
da ba zai dawo ba kamar inda annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana akan alfujir idan alfujir yake to wanda shine yake zuwa tsakanin a ƙarshen dare sannan kuma ana jin motsin kullowar rana yake cewa ni sabo ne ma'ana na kullo a matsayina na sabo wa ala amaluka shahid ni kuma mai sheda ne akan aikin ka kai dan adam da zaka gudanar kenan in ka kalla za ka cewa idan alfutur yana fadi wannan abun to za ka cewa ashe shine idan ya riga ya wuce to na gobe da zo ba na yau bane sabo ne yinin zai zo ba wanda kai kai ne a cikin sa ce ba haka na idan dare ya wuce idan wani ya zo to sabon dare ne ya zo ba wai daren da kai karaye a cikin sa jiya kuma kai abin da kai ba dan haka lalle kenan ashe in dai har sababi ne suke zuwa mana to wannan abun kuma ina da muhimmanci kware da gaske wanda yake bada kananun lokuta irin su daƙiƙa da kuma sa'a da kuma yini guda dan haka ne ma a wani daga cikin magabata Allah ya saka masa alkhairi in ba na manta ba shine yake ce masa Hasanul Basri babban malami Allah ya saka masa alkhairi ya kallaci dan adam yace innama anta ayyamun kai dan adam to kwanaki ne kai kullama zahaba yawmun sahaba ba'duk duk lokacin da wani yini i wuce to ka sani cewa wani bangare naka ya tafi ma'ana idan aka samu yini guda ya wuce dare guda ya wuce to ka sani jikinka da kake mu'amala da shi ta yau da kullun to wannan jikin naka wani bangare nasa na tasirin da yake da bukata to ya tafi imma dai i zamanto kai din kana cikin masu kananun shekaru kaga idan wannan yinin ya wuce to wani bangare naka na ragwantaka tafi abin da ya shafi rashin karfin jiki kenan ya tafi yanzu karfin jikinka yayi me ya karu idan kuma kana cikin tsofaffi ma'ana mutanen da suka haura shekaru 40 idan yini ya wuce maka yini daya ko dare daya wuce maka to zaka ji cewa lallai ashe wani karfi naka da kake tasarrufi da shi da a baya ya wuce dan haka yanzu menene zai zo maka ragwantaka kenan kullun idan aka samu wani canjin to kullun tafiya kake dan haka shi yasa lokaci yake da mutukar muhimmanci a rayuwar dan adam dan haka Allah subhanahu wataala ita rantsuwa a kansa a cikin littafin sa mai tsarki domin ya nuna mana cewa wannan lokacin da yake tafiya a rayuwar dan adam to yana da mutukar muhimmanci jan hankalin mu da yake yi ba wadan sababbin abubuwa ne da bamu sani ba duka mun riga mun san su kawai dai zan fada ne domin kurin mu dada ji a kunnan mu domin su zamanto mun ni a matsayina na dalibi su zama mun tunatarwa Allah subhanahu wataala yayi rantsuwa cikin suratul asr ko yake cewa wal asr innal insana lafi kusr cewa ya rantsa da zamani wanda suka ce zamanin lokacin sallar la'asar Allah subhanahu wataala yi rantsuwa da shi domin ya nuna maka muhimmancin wannan lokacin da kuma girman sa da kuma muhimmancin lokaci dan haka sai yi rantsa da shi yace dan adam yana cikin asara kenan ka kallata sai kaga magana can da muka yi a baya cewa kai din kwanaki ne kai din kwanaki ne Allah ya gafarta malam barka da zuwa maganar da Hasanul Basri yayi na cewa innama anta ayyamun kai kwanaki ne kullama zahaba yawmun zahaba ba'du duk lokacin da wani yini ya wuce maka to wani bangare naka ya wuce to idan ka kallaci waccan ayar da Allah subhanahu wataala yi rantsuwa da zamani sai yace innal insana lafi kusur ashe wannan asarar kai asarar da kai cewa ta wani bangare naka ya wuce amma da ƙarshe sai yake cewa illal ladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr
mana sai waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari suka yi wasulci da haƙuri suka yi kuma wasulci da yin gaskiya to su waɗannan kenan ba su yi asara ba mana lokacin su da iwuce su ba su yi asara ba wannan rantsuwa da Allah subhanahu wata'ala yi a nan gurin da wal asr na nuna mana girman lokaci sannan a wata dai surar daban Allah subhanahu wata'ala ikuma yi rantsuwa yake cewa wal fajr wa layalin ashr Allah subhanahu wata'ala mun kula a nan gurin ya rantse da lokaci idan tsaye da alfujir mana lokacin hudowa alfujir shi karan kansa alfujir din da lokacin sa Allah subhanahu wata'ala iran tsuwa da shi sannan ice wa layalin ashar da kuma darare guda goma su ma iran tsuwa da su baka su ma lokaci ne Allah subhanahu wata'ala su ma iran tsuwa da wannan lokacin domin ya kawo mana wani labari mai muhimmanci domin ya nuna mana muhimmancin lokaci sannan a cikin wata sura daban isa ke yin rantsuwa yake cewa wa shamsi wa duhaha in rantsuwa da kwallon rana yace ya rantse da ita ranar wa duhaha sannan kuma da hantsinta mara zafi kaga wannan ma ke nuna mana cewa lallai lokacin yana da muhimmanci tunda Allah subhanahu wata'ala kan zabarsa ya kuma rantse da shi domin ya nuna mana cewa lallai ina da muhimmanci kada dan adam yi sakaki ya diga kyale waɗannan lokutan da yake wucewa ba tare da yayi amfani da su ba sannan annabi alaihi salatu wassalamu ya tabbatar mana da cewa idan alkiyama ta tsaya dan adam ba zai gushe ba sai an masa tambayoyi akan waɗannan lokutan nasa da yake ciki da suka wuce yake cewa la tazalu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an 40 yace kafar bawa ba za ta gushe ba face sai an tambaye shi dangane da abubuwa guda hudu wanda abubuwan nan guda hudu da za a tambaye shi to suna da alaka da lokacin da dan adam ya kwashe a tsawon rayuwarsa ta duniya domin a nuna masa muhimmancin wannan lokacin da ya wuce iraye a cikin duniya mai yayi da shi abu na farko aka ce da shi an shababihi fima afna an shababihi fima abla afwan dangane da kuruciyarsa kuruciya da kai da aka samar da kai a matsayinka na dan adam tun kana marhalatul dufula imma ta zama dufulatul mubakkira ko kuma ta zama dufulatul mutaakkira haka zamanto ka je murahaka a wannan murahakar da kai har i zamanto ka je lokacin shaykuka ma'ana ka tsufa kenan to za a tambaye ka a wannan tsakiyar da lokacin da kake da karfinka wannan lokacin to me kai har ya tsufar da kai wannan sai an tambaye ka wannan lokacin sannan a tambaye ka an amrihi fima afna rayuwar taka dungurungun dinta da kai a duniya akan me ka karar da ita ma'ana lokacinka da ka zo duniya ka rayu domin kafin kai an yi waɗansu bayan ka bata kuma za a yi waɗansu domin a nuna maka cewa kai tsakiyar da ka rayu ne shi ne lokacinka to za a tambaye ka wannan tsakiyar da ka rayu ɗin me kai a me ka karar da rayuwar taka wannan ba za ka wuce ba a ranar gobe alkiyama lallai sai an tambaye ka wannan abu sannan an mali za a tambaye ka dangane da dukiyarka aina ikita sabaha wa fima anfaqa a ina ka nemo ta duk inda ka je ka nemo dukiyar da ka tara sawa'un tsabar kudi ne ko
kadara kamar yar da su to sai a tambaye ka da dari da kwabo naira dai dai kwandala dai dai sule biyar biyar duk za a tambaye ka a ina ka je ka nemo su saboda ai lokaci Allah subhanahu wataala ibaka kuma ka fita ka je kai kwazan ka da himma domin wannan neman kudin to da ka za tambaye ka ina ka nemo sannan kuma da kabaro duniya yanzu ka zo farfajiyar alkiyama to akan me ka kashe kudin wannan za a tambaye ka a ce akan me ka kashe su ka kashe ne ta hanyar harkoki na duniyar ka wanda ba za su samun maka da fa'ida a duniyance ba ballatana a ranar gobe alkiyama ka kashe koko ka kashe ne domin neman fa'idar ka ta duniya da kuma ta ranar gobe alkiyama dan haka wannan za a tambaye ka akan wannan al'amarin saboda wannan lokacin da aka baka sannan an ilmihi ma za a amila bi dangane da ilimi da kaje ka nemo aka koya maka ka fahimce shi to za a tambaye ka me kai da shi karar da ilimin da aka kai a wajen bincikar rayuwar duniya inda zakai ka ji dadi a duniyar ka kaman ta da lahira za a tambaye ka wannan abu ilimin naka amfani kai da shi wajen gurbata tarbiyyar al'umma to za a tambaye ka wannan abu ilimin naka amfani kai da shi wajen koyawa mutane tarbiyyar da za su tashi da sana'o'i da za su ci halali za a tambaye ka ilimin naka koyawa mutane addinin musulunci kai da shi domin a kadaita Allah subhanahu wataala da bauta a kiyaye haƙoƙin al'umma kan azalunce su to nan ma dai za a tambaye ka dan haka annabi alaihi salatu wasalam ya gaya mana cewa lallai sai an tambaye dan adam domin a nuna maka cewa shi lokacin nan ina da muhimmanci tunda ko ina da muhimmanci to ba za a kyale ka ka wuce haka kawai ba sai an tambaye ka waɗannan abubuwan sannan annabi alaihi salatu wasalam ya samu wani mutum ine masa nasiha daga cikin nasihar da yake masa sai yake cewa da shi domin ya nuna masa muhimmancin lokacin da yake wucewa a tattare da shi za a yi masa tambaya a kai ya tsaya ya lura da waɗannan abubuwan sai ya ce da shi igita ne kamsan abla kams yi ƙoƙari iribaci abubuwa guda biyar kafin abu biyar su same shi yi ƙoƙari yi amfani da abubuwa guda biyar kafin guda biyar su same shi saboda guda biyar din nan lokacinsa ne in yi amfani da shi za su wuce idan ma bai amfani da su ba za su wuce to lalle yi amfani da su kafin biyar su zo su maye gurbinsu shi ne sai yake cewa da shi ka yi amfani da ƙuruciyarka kafin tsufa ya zo maka shababika kabala haramik ƙuruciyarka kafin tsufa ya zo maka mana lokacin da kake da ƙuruciya kake da ƙarfi na tunani da na gani da na ji da na gaɓoɓi a daidai wannan lokacin to ka tashi haiƙan wajen neman abin da zai samar maka da amfani ko fa'idantuwa duniyarka da lahirarka lallai ka yi wannan abin domin idan baka yi amfani da wannan damar ba to ko shakka babu akwai lokacin kuma da zaka samu tsufa zai zo ana nan tsufa zai zo shi kuma tsufa wani lokaci ne da idan ya zo ba zai iya baka dama kai waɗancan abubuwan ba in ana neman yan kwadago za a ɗauka ba za a kira ka ba saboda ka tsufa ana neman masu ƙuruciya ne dan haka lallai ka yi amfani da ƙuruciyarka kafin tsufa ya zo kisa yace shababika qabala haramik
وصحتك قبل سقمك لافيارك kafin cuta ta zo maka don ko shaka babu lokacin da kake ganin yanzu kana da lafiya da kwanciyar hankali to ka sani lokaci ne wata rana kuma cuta tana nan zuwa za a zo wani zamanin da cuta wato ta kama ka idan baka yi amfani da waccan lafiyar taka ba wajen jawo wa kanka da al'ummarka amfani na duniyar su da lahirar su to kuma cuta ta riske ka ka shiga cikin nadama da tashin hankali kana jin labarin da zaka iya bada gudunmuwa amma kash rashin lafiya ya kama ka ba zaka iya ba kaga lalle kai amfani a lokacin da kake raye kafin cuta ta zo maka isa yace wasihatika qabla saqamik wa ginaka qabla faqarik kai amfani da wadatarka kafin talauci ya zo maka mana arziki Allah subhanahu wataala ibaka ishin fuda maka a lokacin ka lokacin da kai kake raye ibaka arziki da kai ake labari sawa'un a cikin gidanku ko a cikin ungoku ko a cikin garinku ba ko ba a lokal gamman din wani ma har a jahasu wani ma har a kasarsu shi ake zance to lalle wannan arzikin da Allah subhanahu wataala ibaka to kai kokari kai amfani da shi kafin talauci ya riske ka domin komun kudinka Allah subhanahu wataala zai iya kawo maka sanadiyar da wannan arzikin zai kare idan ya kare kuma kaga sai ka zo ka ci jiyasa ka ji abubuwa na alkhairi da ake yi zaka iya bada gudunmawa amma kuma yanzu gashi babu kudin sai ka ci jiyasa wanda da yawa mutane kan manta da wannan abun da suka samu na arziki a daidai lokacin da suke da arzikin sai su manta da wannan abu to lalle kai amfani annabi sallallahu alaihi wasallam yake ga wannan mutumin kai amfani da arzikinka kafin talauci ya zo maka wa faragu qabala shughulik faraga shine raren lokaci da kake da shi dama da ka samu kafin abubuwa su ci kude maka kafin abubuwa su yi maka yawa ka rasa lokacin da zaka yi abu to yanzu da kake da raren lokaci lalle kai amfani da wannan raren lokacin naka kafin waɗancan abubuwa na shagalce-shagalce su kama ka to kai amfani da wannan damar sannan yake cewa wa hayatika qabla mautik rayuwarka kafin ka mutu lalle dan adam yayi kokari yayi amfani da rayuwarsa kafin mutuwa domin mutuwa tana nan za ta riske ka kuma ita ce mafi hadari da take yanke lokacin dan adam kuma ita ce abinda idan ta zo wanda bai yi amfani da lokacin sa ba ke neman ƙarin lokaci kamar inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakum al-maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum min as-salihin laula akhartani kaga tamanni ne laula akhartani ina ma dai za a dan jinkirta mu in samu wani lokaci kaga kenan mutuwa ta yi maka me tazo ta yanke ka walan yu'akhir Allahu nafsan idza ja'a ajalha ya Allah ku baya jinkirta ran idan lokacin ta yi lokacin nan da zaka mutu idan iba a jinkirta ma dan haka duk burin da zaka yi na cewa ka tuno a baya zaka yi kaza zaka yi kaza Allah ya baka wannan tsawon ran kamar inda yake cewa awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru man tadhakkara wa ja'akum an-nabi bamu rayar da ku ba daidai tsawon lokacin da ya kamata dan adam yi tunani yi amfani da wannan rayuwar ta kafin mutuwa ta zo mai gargadi kuma izo maka ituna maka da mutuwa mai rusa abubuwa mai yanke abubuwa amma duka baka fahimta ba to yanzu ta zo tunda ta zo kuma za ta kunti da ka dan haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wannan bawan Allah kashe ne cewa lalle yi amfani da waɗannan abubuwan guda biyar kafin kuma abubuwa biyar su zo masa dan haka a wata magana ta sa annabi sallallahu alaihi wasallam na nuna muhimmancin lokaci da kuma irin wasa rairai da mutane suke yi da shi ba su cika amfani da shi ba sai i kallaci waɗansu abubuwa guda biyu waɗansu ni'imomi da Allah subhanahu wataala ya ba wa dan adam yake cewa da dan adam ni'imatani maghbunun bihima kathirun minan nas yace ni'imomi da yawa mutane ana dukan hancin su akai ko su suna dukan hancin kansu
bana ba sa yin amfani da waɗannan abubuwan inda idace har kuma sai lokacin su ya kare sai su diga da nama itabbatar mana da cewa muna watsi da su as-sihhatu wal faraga ice as-sihha wal faraga kuma su ne rayuwar dan adam kuma su ne lokacin lafiya da Allah subhanahu wataala ya shimfada maka faraq samun damar da kai kowace irin dama ta tsawon rai ce damar arziki ce dama ce ta wani matsayi da ka samu dama ce ta ilimi dama ce ta kuruciya da Allah subhanahu wataala ya baka dama ce ta karfin jiki dama ce ta kaza Allah subhanahu wataala ya baka wannan damar amma da ka tashi a maimakon wannan damar da ka samu i zaman to ta jawo maka amfani sai aka kai wa kanka gafnu ka bayar da ita ta jawo maka rashin amfaruwa maimakon ta jawo maka yardar Allah sai kai wa sarere ta sai ka bada ita sai ka karbo abin da zai jawo maka fushin Allah subhanahu wataala kaga wannan ba karama asara bace dan haka lalle lokacin mu yana da mutukar muhimmanci a rayuwarmu ta dan adam sawa'un kana cikin musulmai ko baka cikin musulmi ibnu mas'ud Allah ya kara masa yarda yake cewa nadamar da nake yi akan abubuwa to ba ta kaiwa ala nadimi yawman gharabat shamsuhu wa lam azud fihi amali yake cewa nadamar da nake akan abuwa to ba ta kai irin nadamar da nake yi akan wani yini da rana ta fadan min a cikin sa kuma ayyuka na alkhairi ba su yi karu ba to wannan nadamar da nake akan wannan lokacin to ta fi kowace nadama girma saboda mutukar aka ce yinin ka ya wuce baka tsaya kai aikin alkhairi a cikin wannan yinin ba to lalle akwai babban asara dan haka dai lalle dan adam ya kamata i tsaya i lura i duba i gani cewa lalle lokacin sa ina da mutukar muhimmanci muhimmancin amfani da shi da irin fa'idojin da yake jawo wa dan adam da hanyar za ta taimaka mana wajen cin moriya na lokaci da muke da shi kar mu bar shi i wuce wasarare ba tare da amfanuwa ba malamai suka ce daga cikin abin da dan adam ya kamata yayi wanda zai taimaka masa wajen cin moriyar lokacin da yake da shi shine akwai muhasabatu nafs yi wa kanka hisabi ma'ana lokacin da duk ka ga wannan walwalar taka ta duniya ka koma gida ka zauna to sai kuma ka dau takarda da biro ko kuma ka shiga cikin kwakwalwarka sai ka fara tunani to a yau me nayi abubuwa nawa nayi wanda suka jawo min yarda ga Allah subhanahu wataala sannan kuma abubuwa nawa nayi wanda suka jawo min fushin Allah abubuwa nawa nayi wanda suka jawo min yarda tsakani na da mutane da nake mu'amala da su sannan abubuwa nawa nayi kuma da suka jawo min fushi tsakani na da ƴan uwana da Allah subhanahu wataala ya kaddara zamantakewa tare da ni da su wannan idan dan adam zai kwanta ko yawaye gari itina daren sa lalle zai taimaka masa iga cewa shin aikin alkhairin sa da na sharrin wanne ne ifi yawa to idan ka tabbatar da cewa aikin alkhairin ka yafi yawa ka yi asarar waɗansu lokutai da yawa da baka yi amfani da su ba to maza maza bacci bai ganka ba sai ka tashi sai ka duba sai ka gani waɗannan abubuwa ne aka kyale su masu sauki ga al'ummar musulmi domin su rage wani mummunan aikin da suka yi a baya don samu kankarar zunubin sa maza maza sai ka dauko wannan abun sai ka yi kokari sai ka yi shi sai i zamanto kai a karan kanka kai wa kanka hisabi bisa ga zato da kake a kanka kyakkyawa cewa in Allah ya yarda kana sa rai kai wani aiki da zai iya goge waccan sayyi'a din kuma Allah zai maka gamba da katar iyafe maka abin da ka gaza wannan muhasabatin nafs kamar yadda sayyidina Umar yake fada wadansu suna cewa hadisi ne ina cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasibu kowa yi kokari yi wa kansa hisabi kafin nan da za a yi masa to wannan kana kokarin yi wa kanka hisabi
lalle zai taimaka maka wajen amfani da lokacinka sannan kuma amfani da lokacin ya jawo maka samun alkhairi da tsira a wannan rayuwar tamu da kuma ranar gobe da kiyama suka ce daga cikin abin da zai taimaka maka wajen amfani da lokacinka da kuma jawo wa kanka amfani ta hanyar amfani da lokacin shine akwai yin abokantaka da mutane masu kwazo da himma mana duk inda ka ga mutumin da yake da kwazo da himma to lalle kai kokari ki zama abokinka ki zama abun koyinka in ya zama to ta fuskar nisa ba ka da inda zaka daga abokan takasa ko da yaushe ya zama to kuna tare to lalle kai amfani da wannan damar ta hanyar jin sa a radio kana mu'amalantarsa ta hanyar sauraron sa to wannan zai taimaka maka lalle kaga cewa kai amfani da lokacinka baka kyale shi ya wuce a wasarere ba sannan kuma yin amfani da lokacin zai jawo maka samun amfani na duniya kuma da na lahira sannan suka ce akwai tarbiyatu nafs ala ulul himma mutun ya tarbiyanci kansa a wajen himma ta kololuwa mana kar ya zamanto ka tarbiyanci kanka akan kasala da lalaci ba yi da fa'ida har wani malami yana cewa la tasahabul kasalani fi halatihi ko ya karka yi aboki da mai kasala a cikin yanayin sa sai ce kal jamru yubu fi ramadi fayukumadu kamar gaushe ne a saka shi a cikin toka me zai yi mutuwa zai yi to dan karka tarbiyanci kanka akan lalaci da san zaman kashe wando da tsugudidi da zama a majalisi kana neman sabon labari karka tarbiyanci kanka a wannan ka tarbiyanci kanka akan ulul himma mana kwazo a cikin aiki duk inda aka ce ga wani aiki mai lada mai gwabi to lalle kaga ka hori kanka wajen yin wannan aiki musamman abubuwan da aka wajabta maka musulunci ya wajabta maka abubuwa to lalle ka dage wajen yin wannan abu amma ka bayani akan waɗansu abubuwa na nafilfili to lalle ka tarbiyanci kanka a ulul himma kwazo domin Allah ya tabbatar mai yake cewa wallazina jahadu fina ko duk wanda yi kwazo a cikin mu to lana hadiyannahum subulana dan haka lalle mutum i tarbiyanci kansa akan kwazo da himma to wannan zai taimaka maka lalle idan to kai amfani da lokacinka baka kyale shi ya tafi a banza ya zaman to kai nadama da tashin hankali ranar gobe da kiyama ba sannan suka ce abin da zai taimaka maka wajen yin amfani da lokacinka domin jawo wa kanka amfani shine akwai tanawwu'ul amal mana nau'an ta aikin da kake yi na alheri kar ya zamanto ka tarbiyanci kanka akan abu daya a ce kai kawai makarantun qur'ani ne ko da yaushe karatun qur'ani suka ce to sai ka kosa idan kai sai ka ji ka gaji to kaga dole kana bukatar kuma ka ce zaka huta ko ka ce zaka tafi wani gurin zance ko ka ce zaka tafi wani abu ko sallah ka ce kai ka tarbiyanci kanka akan salloli kadai a sai ka tarbiyanci kanka akan kala-kalar ayyuka mana zakai karatun qur'ani in kai ka gaji sai kai sallah in kai ka gaji sai kai azumi in kai ka gaji sai ka dauko littattafai irin na waƙe wanda aka yi su da waka domin zai sa maka nishadi zai sa maka karfin jiki sai ka dauko sai ka karanta bayan ka karanta zubi sai kai sadaka sai ka ziyarci mara lafiya sai kai kaza izamanto ayyukan naka da ka saba ka tarbiyanci kanka akan kala-kala kar ka tarbiyanci kanka akan abu daya domin ka tarbiyanci kanka in ba shi kake yi ba to za a samu wannan lokacin naka kuma ina wucewa kuma an ce al-fursatu la tu'awwad ko shi lokaci baya dawowa in ya riga ya wuce kenan da haka suka ce lalle izamanto ka tarbiyanci kanka akan samar da wa kanka ayyuka
kala kala wannan zai taimaka maka lalle kaga kana amfani da lokacinka baya wucewa ba tare da ka amfani da shi ba da jawowa kanka amfani sanan suka ce ina taimaka mutum wajen amfani da lokacinsa cewa lalle ya kamata mutum izamanto ina yawan ambaton Allah subhanahu wataala shine zikiri kana yawan yin zikiri domin shi zikiri ambaton Allah subhanahu wataala wani abu ne da akan iya yin shi a mafi yawan lokuta in ma ban ce ba zaka iya yin sa a zaune zaka iya yin sa a tsaye zaka iya yin sa a kwance zaka iya aka shingide zaka iya yi kana tafiya kana kan babur keke kana magana da wani kana kaza duk zaka iya yin zikiri sannan rago ina iya yi kuma kankarfa ina iya yi duk ragon taka ai zaka iya subhanallahi wa bihamdihi dan haka idan ka tarbiyanci kanka akan yawan yin zikiri to wannan zai taimaka maka lallai kaga cewa ba kai asarar lokacinka ba saboda kana tsaye kana jiran wani kun yi agreement da wani cewa za ku hada nan za ku je wani guri kana nan kana jiran sa amma kana subhanallahi subhanallahi wani ba bai sa abin da kake cewa ba kaga baka kyale wannan lokacin ya tafi a ya goya ka a mashin ina can ina ta tafiya da mashin din sa kai kuma kana ta Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ko kana ta la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah kaga wannan ba kai bar lokacinka ya huce ba dan ka lalle idan ka tarbiyanci kanka akan zikiri to shi ma zai taimaka maka kwarai da gaske wajen yin amfani da wannan lokacin naka dan jawowa kanka amfani domin zikirin yana da sauki kuma ina da arha eh kowa zai iya yi talaka da mai arziki har ma malamai gashi nan da suke ta kawo mana hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallam da talakawa suka zo suka ce ai masu kudi sun tafiyar da lada suna kaza kamar inda muke yi suna kaza kamar inda muke yi ai malaman nan ta suka yi annabi sai ya ce su yanzu ku Allah bai sanya muku abin da za ku yi kuma ku riske su ba sai kawo musu zikiri kaga kenan talaka baka da hujja kace ai ni talauci ne isa ni zama a dandali kana dandalin ka ma kana zikirin Allah subhanahu wataala suka ce daga cikin abubuwan da zai taimake ka wajen yin amfani da lokacinka domin jawowa kanka amfani kar ka bari ya wuce haka kawai shine akwai amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar umarni da kyakkyawa da kuma hana mummuna wannan zai taimaka maka wajen ganin cewa lallai baka kyale lokacinka ya tafi haka kawai ba shi kuma umarni da kyakkyawa ko hana mummuna idan ka dube shi zaka ga shi ma wani aiki ne da duk a inda kake mafi yawan gurare da yanayin da kake ciki ka iya yin sa domin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sahabbansa zama a gefen hanya suka gaya masa cewa ya rasulullah ai mu wannan gurin namu muna zama dan muna tattauna abubuwa mu gaggaisa da juna mu yi kaza mu yi kaza a wannan majalisin namu kuma da nasu ya dace da gefen hanya ne dan haka sai ya ce da su to indai ko ba za ku daina zama a irin waɗannan guraren ba a gefen hanya ba a matsayin majalisin ku na tattaunawar ku to lalle ku ba wannan hanya din o tariqa haqqaha ku ba hanya haƙinta mana annabi sallallahu alaihi wasallam yana musu wannan lokacin da suke zaune wannan lokacin da suke zaune akwai abin da ya zama wajibin su ne su daga ciki sai ya ce da su me qaddul basari ko kurin tsayidan ku duk wanda yake zaune akan hanya kullum majalisin sa ne nan ba kawai sai kan titi wannan ba ko hanya kwararren gidanka ce to lalle ka rin tsayidan ka
karka diga bude idan kana bale shi ko ina domin kokarin hango haramu ice wa kaful ada sannan ku kame cutar ku kar ku diga cutar mutane kuna zauna akan hanya kuna cutar mutane kar ku yi wannan abu sawaro cuta ne ta fuskar kallo ka san wani zai zuba maka idanu sai ya zama to nazar ne to udi ko kamar yadda mai akhdari ya fada wani cutar da zai yi bayan ya kallace ka kuma sai ya aibata ka sai ce to lallai ku kame cutar ku ga mutane sannan ya ce da suratu salam lallai ku duka mayarwa da mutane sallama idan sun yi muku inda za ku zauna akan hanya don malamai suka ce ita farawa da sallama din sunna ne amma mayar da ita kuma wajibi ne in aka yi maka dole sai ka mayar tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mu cewa lallai ku duka mayarwa da mutane sallama in sun muku inda za ku zauna a wannan lokacin da kuke a zaune dan haka sai ya ce sannan kuma ku taimaki mutumin da ya bace kan hanya ku shirye da shi kan inda zai je ma'ana ku nuna masa hanyar da zai shi in yana bukatar wata gudunmawa ku yi masa kada kuna zauna a gefen hanya mutum ya bata ku dada batar da shi ko yana neman agaji ku ki taimaka masa in kun san ba za ku taimaka ba to sai ku shige ku gida sannan da karhi sai ce da su al'amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar lalle ku yi umarni da kyakkyawa kuma ku hana mummuna to kun ga kenan ashe umarni da kyakkyawa da hana mummuna ina iya yi wa ashe a cikin lokuta da yawan mu kuna zauna a majalisi lalle ku diga yin umarni da kyakkyawa kuna hana mummuna wannan zai taimaka mana wajen ganin cewa lalle mun yi amfani da lokacin mu dan jawo kan mu amfani amfanuwar fa da zamu jawo kan mu shine samun yardar Allah saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana cewa azambu shu'umun ala ghayr fa'ilihi ko shi fa zunubi wani shu'umun abu ne malamai da sun yi magana ne shu'umi akan kallaci da ba a ce shu'uma ce ko gina ma a ce shu'umi ne kaza shu'umi ne to shi ma zunubi shu'umi ne ice wai idan kaga mai laifi ina laifi sai kai shuru to kun yi musharaka da cikin zunubi mana ka ganshi ina laifi kai shuru da bakinka to an rubuta masa zunubi 10 kai ma za a rubuta ma 10 kai ba kai kai ba ganin sa kai ina yi kuma sai kai shuru to zunubi 10 ya san 10 kai ma ka san 10 idan ka koma majalisin ku kuma kaje kuka daga kira sunan sa kuna zagin sa kuna aibata shi to yanzu kun yi da shi suna abin da kuka yi giba ita kuma Annabi sai ce al-ghibatu min az-zina ashaddu min az-zina ko giba ita ce mafi tsanani daga zina ice idan kuma ka ci gaba da nuna tsarkinka da wani kwazo naka da himma akan bin Allah ka ci gaba da muzanta sai Allah ya jarrabe ka da yi kaiwa shi sa aka ce shu'umun ala ghayri fa'ilihi dan haka lalle umarni da kyakkyawa da hana mummuna zai taimaka mana wajen amfani da lokacin mu ba mu kyale shi ya wuce a banzawa sannan suka ce daga cikin abin da zai taimaka mana wajen yin amfani da ranar lokacin da muke da shi akwai sanar da zumunci silatul rahim ko sanar da zumunci saboda idan ka kuduri niyya daga gidanka ka tafi sadar da zumuncinka to shikenan yanzu a cikin ibada kake ibada kake ibada da za ta jawo maka yardar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma samun kyakkyawar fahimta tsakaninka da yan uwanka kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yaje duba mara lafiya ko iziyarci dan uwansa mai kira zai kira shi ko a ce dibta wa daba mumshaka wa tabawata min aljannati manzila dibta mana ka ji dadi tafiyar ka ta yi kyau
dan haka ka je ka zabi gurin da zaka zauna a gidan aljanna saboda wannan abin da kai tafiyar ka da dawowa kaga ka tafi akan hanya kana cikin ibada ka je gurin dan uwanka kuna tattaunawa da shi kaga zai dame maka kiba baka asarar lokacin ka ba wannan tattaunawar da kuke yi to idan ta taimaka maka wajen ka cinye wannan lokacin naka kana ta samun lada ba tare da kai asara na wannan lokacin ba to lalle ziyarar dan uwanka ina taimakawa wajen lalle kaga cewa ka samu fa'ida ta cimme lokacin ka gaba ɗayan sa domin samun fa'ida in ma ta zama ta duniya ko kuma ta zama a ta lahira sanan suka ce daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen dan adam ya samu cinye lokacin sa domin jawo wa kansa amfani shine mutun ya diga amfani da lokacin sa wajen duba marasa lafiya lokacin da kake da shi na rara kayi aiki ka tashi kayi sawabin aikin naka na karatu ne koko na gona ne ko ne ma na menene kayi ka kammala to wannan na lokacin sai ka tayi sai ka ce wani ba shi da lafiya bari in je in duba shi to kaga shi ma wannan daga tashin ka har zuwa ka gurin mallam lafiyar har sannu da gaishe shi da addu'ar duban mallam lafiyar da zaka yi masa a ibada kake har zuwa lokacin da zaka dawo kaga wannan lokacin naka da kai wannan amfani da shi din kai amfani da shi cikin jawowa kanka fa'idar da zaka samu a duniyance da kuma fa'idar da zaka samu tsakaninka da Allah subhanahu wataala domin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ga ya mana cewa haqqul muslimi ala almuslimi sittun ko haƙƙin musulmi akan dan uwansa musulmi suka ce guda shi annabi sai ce guda shida ne guda shida ne ce laqitahu fa sallim alai in ka gama da shi lalle kai masa sallama da kaga dan uwanka to kai masa sallama shine afushu salam ko annabi sai ce afushu salam ku daidaita sallama eh saboda ya ce shine abin da idan kuka kiyaye shi tahababtu za ku so juna zaka ji kana so na nema Allah san ka inde muna yawan yi wa junan musallama da aka yi ce idza laqitahu fa sallim alai wa idza da'aka fa ajibu in ya kira ka wajen walimar suna ko ta daurin aure ko kuma kawai kudi ya samu ya shirye wani abinci a gidansa to lalle ka ji wa idza stansaka fa ansa idan ya nemi nasihar ka ko kai ga yana buƙatar nasiha ga wani abu da yake yi ga wani abu da yake yi da yake buƙatar nasiha to lalle ka tsaya kai masa nasiha da ƙarshen abin da nake so in kawo mana shine wa idza marida fa'udhu in ba shi da lafiya lalle ka je ka duba shi to da haka ya ƴan uwa waɗannan abubuwan da na faɗa da sauran abubuwan da malamai suka faɗa in dai mutum zai yi kokari wajen kiyaye su to za ta taimaka masa wajen yin amfani da lokacin sa ba tare da ya kyale wannan lokacin ya tafi ba tare da ya ci moriyarsa ba rashin cin moriyarsa kuma wani abu ne da zai iya jawo masa fushin Allah subhanahu wataala kuma shi lokacin nan ya ƴan uwa ina da mutukar muhimmanci kimarsa da darajarsa wallahi ya wuce dan adam ya zauna ina sakaki a cikin rayuwarsa baya amfani da shi sannan yana sassabawa wani lokacin yakan dara wani lokacin tsada duk lokacin da aka ce Allah subhanahu wataala ya wajabta farilla a wannan lokacin to ka sani cewa wannan lokacin lokaci ne da Allah subhanahu wataala ya kallaci kimarsa da darajarsa sai ya sanya wata farilla a lokacin dan haka to wannan lokacin ya dara kowanne lokaci tsada
dan haka idan kana so ka yi amfani da lokutai masu kima da suka ƙara kima ayyuka na alkhairi a cikin su yake da ƙarin lada da albarka to lalle ka yi kokari wajen kiyaye waɗannan lokutan naka gaba daya domin yin amfani da lokacin naka domin jawo wa kanka yardar Allah subhanahu wataala wanda dai shi jikin naka ce ga musulmi kullun duk abin da ake nema a kansa da duk wani abu da za a kawo masa babban abin da ake nema shine ya sami yardar Allah idan ya sami yardar Allah to wannan ana sa masa ran cewa ya samu tsira a duniyar sa kuma ya samu tsira ranar gobe da kiyama kuma babban abin da ake so a kautar da mu daga kai in dai kai musulmi ne shine a kautar da kai daga abin da zai jawo maka fushin Allah domin shi fushin Allah subhanahu wataala to kuma wannan shine zai samar maka da samun asara a nan rayuwarka ta duniya kuma ya samar maka da asara kuma a rayuwarka ta lahira wanda asara ka ta lahira ita ce asara mafi muni daga ƙarshe magana annabi alaihi salatu wassalamu da yake gayawa wani daga cikin sahabinsa yake cewa da shi idan alkiyama ta tsaya a hannun ɗayanku akwai wani abun da shi da yake burin ya dasa shi to in dai ina da damar da zai dasa kafin ya tashi to ya dasa shi ma'ana duk inda ka kai da tsuhanka to kar kai wasa da lokacin da irage maka komin kankantarsa kai maza maza kai amfani da wannan lokacin kafin lokacin ka zo maka na mutuwa dan haka lalle abin da nake mana ma kaina wasiya da shi shine lokaci bai kore mana ba muna da sauran lokaci da Allah subhanahu wataala ya azurta mu da shi lalle ba mu makara ba mu tsaya mu duba mu gani lokutan mu da muka yi asara su a baya ba tare da amfanuwa ba lalle mu yi kokari mu ga cewa yanzu lokaci bai kure ba kar mutun ya sake afkawa cikin irin waɗancan abubuwa da ba za su jawo maka yardar Allah subhanahu wataala ba sai samun fushi daga Allah subhanahu wataala dan haka ne yan waɗannan kalmomi ne nake ganin zan tsaya a wannan guri da fatan abin da na faɗa na daidai ina roƙon Allah subhanahu wataala ya hada ni da ni da ku gaba daya cikin lada abun kuma da ne kuskure dama ni na gaya muku cewa ni dalibi ne dan haka almajiri ne ni in an samu kuskure a guri na to wannan ba abin mamaki bane dan haka ina roƙon Allah subhanahu wataala iyafe muni Allah ya taimake mu Allah ya mana rahama ibada da muke gabatarwa Allah ya karbe ta ya sa ta zama sanadiyar tsiran mu duniyar mu da lahirin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh barakatuh Allah ya saka malam na mafificin alkhairi kuma ta darasin na malam na yau lokaci abokin tafiya gashi kamar yanzu malam ya fara gashi kuma lokaci yayi malam ya kammala wanda lokacin ya riga ya huce muna roƙon ubangiji Allah abubuwan da muka ji a wannan lokacin da ya huce ya sa ya zama mana mai amfani duniya da lahira bayan haka ina roƙon malam bayan ci gaba da godiya da muke mikawa na halartar wannan guri da aka yi da duk sauran manya-manyan malamai da suke wannan guri da suka samu halarta Allah ya saka kowa da alkhairi kuma mu ne muku maraba sannan malam kamar yadda al'adar majalisin namu yake a kullum masu sauraro suka rubuto tambayoyi domin neman ƙarin bayani akan wani abu da ya shige duhu dangane da abin da aka tattauna a hannuna ma akwai tambaya guda biyu da zanke yin manoman alfarman malam da zan karanta wannan tambayoyi domin a amsa malam mai tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum malam Allah ya ƙara lafiya tambaya ta ita ce ana cewa duk wanda bai yi aure da wuri ba yayi asarar lokacinsa kuma shi ba shi da dama ne shin malam ya abin yake to ina ganin shi wannan mai tambayar
duka cewa almajiri tambaya amma ni sai ga kamar ya ba kamsa amsa ya ce wanda bai aure da wuri ba an ce yayi asara to shi kuma bai ba amma kuma ba shi da dama to ai wannan damar kuma ai ita ce ta nuna kenan cewa shi bai asarar ba tunda ai ba a yin aure sai da ne sai da dama tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ai gashi nan hadisi da du muke ta karantawa ikira samari ko yace ya ma ashara shabab manistaqa kaji da abin da ya fara manistaqa minkum alba'ata falyatazawwaj duk wanda ya samu iko da dama da dukiyar da zai yi aure to lalle ya aure wanda kuma bai samu iko ba da ƙarshen hadisin sai yake cewa ina umartarsa da yin azumi fa innahu lahu lijau domin shi azumin magani ne fidiya ce ma'ana zai rage maka ƙarfin sha'awa dan haka Allah subhanahu wata'ala ma yake cewa وَلْيُعَفِّفِ الَّذِينَ Allah ya gafarta malam ina ji Allah subhanahu wata'ala nake cewa duk wanda ba su da kuɗi to su kame masaufa yamun him Allah min fadli sannan Allah subhanahu wata'ala zai azurta su daga falalarsu a hatta yamun him Allah min fadli afwan ya Allah subhanahu wata'ala ya azurta su da dukiya su dan haka idan mutun yana son yin aure kuma ba shi da shi sannan kuma bai ba to ai wannan ba a cewa yayi asara kawai sai dai za a iya hakai to asararsa kuma idan bai bi hanyoyin da shari'a ta ajiye masa ba idan ya kokarin biyan bukatunsa kuma ta hanyoyin da shari'a ba ta yarda ba to wannan ko shakka babu ya asara amma dai in ba haka ba ba wani dalili za a ce ya asara assalamu alaikum Allahu akbar rahmatullah malam mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu malam tambaya ta ita ce yaya hukuncin yin African time yake a musulunci duba da yanda ya zama ruwan dare za ga mutum idan an sa wani abu ya saba kaida sai fake sai ce African time zaka ji karfin guyawa mai ke fadi ai African time da ake cewa wannan ai mu a musulunci haramun ne ko a mun sa haramun ne haramun tunda ai malaman tafsiri suna karanto suratul tadafif ko suna cewa wailul lil mutaffifin azaba ta tabbata ga masu tauye mutu ko tatfif din sukan fassara su ce tauye mutu amma da yawa wadansu malaman ai suna fassara akan tauyewar ba wai kawai a kwano kadai ba ka sai zaka yi awo ne ko a buhu ko a mangala ko a kaza wani abu na awo ba a hatta lokaci da aka ajiye da kai ka saba ai kai tatfifi aiki da aka dauke ka zaka diga zuwa karfe 8 amma sai goma ka je kai ta dabibi wailun din za ta shafe ka tunda ai do hayinci ne hayinci ne kuma cutar da al'ummar musulmi ne ba ko yanda za ka cutar da al'ummar musulmi kuma ka ce kai zaka tserewa azabar Allah mutakar da baka tuba ba dan haka ai lallai a bata lokaci mana shine mutun ya zo wurin da aka ajiye lokaci da shi a makare wannan laifi ne ba aqida ce ta musulmai ba eh ba aqida ce ta musulunci ba kuma haramun ne a cikin al'ummar musulmai da haka ya kamata lalle mu watsi da wannan abu duk girman ka sawawan girma ta fuskar mulki ko kuma ta fuskar ilimi ko kudi to ka tabbatar da cewa an yi alƙawari da kai na lokaci to ka zo a haɗu da kai akan wannan lokacin kuma a gurin da za a haɗu da kai idan ba a haɗu da kai a wannan lokacin da gurin da za a haɗu da kai ba kuma sannan baka da wani dalili da karɓaɓɓe a shari'a to ka tabbata kana cikin masu zunubi sai dai ka nemi gafara Allah subhanahu wata'ala ya fi mana gaba ɗaya assalamu alaikum to Allah ya saka malam da alkhairi kuma da fatan masu rubuto tambayoyi sun samu gamsuwa daga bayanin da malam yayi na amsar tambayar su bayan haka wannan shine ƙarshen majalisin mu na yau wanda muka yi masa lakabi da lokaci abokin tafiya kashi na biyu kuma alhamdulillah malam ya tattauna abubuwa masu matukar muhimmanci fatan mu da addu'ar mu shine Allah subhanahu wataala ya bamu ikon kiyaye waɗannan abubuwa masu hadari na saba lokaci da kuma rashin yin amfani da shi har zuwa ya kuce bayan haka kamar yadda muke shan fadai a kullun musamman kuma yadda rayuwa ta canja ta zama ana ta'ammali da abubuwa na zamani muna ƙara sanar da al'umma
wayanda suke son ci gaba da bibiyar wayannan karatuttuka har yanzu akwai dama kuma har nan gaba ma mutun yana dama ya ci gaba da bibiyar wayannan karatuttuka da ake gabatarwa a wannan guri koda baya nan din koda kuma yazo nan din amma yana son ya ji na wani darasi da aka yi da ya huce kuma yana son ya ƙara ji saboda haka muna adana shi a guraren da ya kamata mu adana wanda muka tanaza akwai WhatsApp group akwai kuma YouTube channel WhatsApp group zaka iya wa ɗaya daga cikin group admin din magana a saka ka wanda akwai na ciki akwai malam Isa Ahmad dan Turumawa akwai malam Ahmad Isa akwai malam akwai YouTube channel Al-Fikra IAD TV wanda duka karatuttukan da muka gabatar da tun daga shekarar farko har zuwa yanzu suna nan a wannan YouTube channel din kana shiga Al-Fikra IAD TV zaka same su domin ci gaba da sauraro muna roƙon Allah subhanahu wataala ya hada mu a cikin ladan baki daya bayan nan darasin da zamu gabatar a gobe idan Allah ya kai mu shine yan uwantaka a musulunci yan uwantaka a musulunci kuma da wannan ne zan bawa malam Ghazali Tahiru Na'ibi domin ya rufe mana taron da addu'a Allah ya amsa da annabin da aka yi duka Allah ya karba wannan ibadu namu ya ubangiji Allah ka karba mana dukkan ibadu mu Allah ka amsa mana sannan karatu da aka yi da wannan tsafi da al'umma da wannan aka duk daga farko har zuwa yanzu duka abin da aka daidai Allah ya fada na ku gure gidan Allah ka farta wannan malamin da gaba Allah saka alkhairi Allah ya ƙara gudu tushen Qur'ani Allah ya amfana da wabu duniya lahira sallallahu alaihi wa sallam Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah sallallahu alaihi wa sallam اللهم صل على سيدنا محمد الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما اللهم انا نسالك الخير كله